سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma suratul Kahf. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 82 ko? 82. Yau za mu tashi kan aya ta 83 insha Allah. Yau muna hudu da watan Ramadan. Shekara ta 1439 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 19 da watan biyar shekara ta 2018 miladiya. Muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Mi Allah ya ci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. Allah subhanahu wa ta'ala a darasinmu na jiya mun ga kissa annabi Musa alaihi salam da shi da annabi Hidir alaihi salam. Mun ga irin bulaguran da suka yi tare na neman ilimi, kuma mun ga dika irin yada zanguna da suka yi. Yanzu kuma daga nan gurin wannan kissa ita ce ta karasa a wannan sura har karecinta. Za mu ga kissa Zulkarnain. Da tun da fari mun yi bayanin wannan wane ne Zulkarnain, wanda sababin da suka zo suka tambaye shi bayan kafirai na Makka da suka ce ma Yahudu mi za mu ce ma Muhammadun wannan, saboda su basu da ilimi, suka tambaye shi suka tambaye su agaza musu, su ba su tambayoyi da za su zo su tambayi wai annan Muhammad. Mun yi bayanin shi ko da yace suka ce ku je ku tambaye shi an rajulun tafal ab, da namijin wannan da ya kewaye duniya wane ne, kuma ku tambaye shi an ruh rai ina take. Duka sababin sabka waccan aya wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa in sha Allah, lokacin da wahayi ya yanke mai har kwana 15, kuma Allah ya sabko mai tasliya wa duha wal layli idha saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula. Aka kawo mushi amsa ta kowanne abin da suka tambaya. To wannan yana ɗaya daga ciki. Wa yas'alunaka an dhul qarnayn, suna tambaye ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an dhul qarnayn, da cewa wai wane ne dhul qarnayn, wane ne dhul qarnayn din wannan. To Allah ya ce kul ga ya musu sa'atulu alaikum minhu dhikra, yanzu zan ba ku wani abu daga cikin labarin shi dhul qarnayn din wannan. Allah ya ce inna makkanna lahu fil ard, lalle mun tabbatar da shi a bisa huskar kasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, kuma muka sanya mishi asbab da sanin ƙasa daga kowane abu. Shi ya zama to mutum ne kamar ka ce geograph, ya san kowace ƙasa, ya je wannan guri ya wuce, ya je wannan guri ya wuce. Allah ya sanar da shi. Wani mutum ne wanda ya kewaye duniya, kuma Allah ya bashi duk abubuwan da ake badawa na mulki yayi ya zama mai bunƙasa. Da sojina da kuɗi da ilimi da komi suna tare da shi ake tafiya da sauransu. Shi ne Zulkarnain. Kenan yanzu bulaguran shi ne za mu gani da ina ya tafi. Menene kuma fa'ida a cikin wannan bulaguran nashi? Aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya musu yanzu zan ba ku wani daga cikin labarai shi. Sai mi Allah ya ce. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما
قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيه حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا الله. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'atba a sababa sai ya bi wannan hanyar da muka karanta da shi muka sanar da shi sababin wannan hanyoyin da ilimin da muka bashi na sanin duniya na ko'ina ya tashi yanzu ya bulaguro da shi da sojinan shi da kowa da kowa fa'atba a sababa ya bi hanyar karatun da muka bashi ya bi hanya ya tafi to ina zaya Allah ya ce hatta idza balaga magriba shams hadde lokacin da ya kai gurin mafaɗar rana waje da ha ta gurub ya same ta rana tana faɗuwa fi ainin hami'atin a gurin wani ruwa kuma wanda yake ya cakuli da ba ruwa bane sak ya cakuli da laka ya yi baki-baki wato ainin ido na ruwa kuma yana ɗaukan ruwa ga baki ɗaya bahar ya tahi har sai da ya zo bango kamar bango kareci inda kawai sai ruwa sai ya ga ya tsinkayi ranai ai ba ya zo ba gagni inda rana take hada gashi nan ido ne take hada a'a ba haka bane ruwa ne gaban shi gashi nan fi ainin hami'atin ruwa ne amma ba ruwa bane a cakule ke da laka baki ne yayi baki to ana cewa horizon ko la où le ciel semble toucher la terre nan ne horizon to nan ne yaji daga nesa za ka ga kamar sama ta gamu da ƙasa shi ko ba gamuwa ba ce ta yi ruwa ne ya tafi ƙarecin teku da ya yi yamma ya ta yi kenan ya fito daga gabas misali koko daga inda yake sai ya yamma sai da ya ta yi bakin bangon gurin na ƙasa ya tsinkayi rana ga ta can tana faɗawa fi ainin hami'atin a cikin gurin wani ruwa ne ya tsaya gefen na bisa ya bisa ƙasai amma gaban shi duk ruwa ne amma ruwan a cakule ke da laka baki ne a nan ne ya tsaya fi ainihin hami'atin sai ya ce menene gaba a nan gurin waje da inda ha kauma ya samu wasu mutane a nan wajen bakin ruwan nan inda suke raye kulna sai Allah ya ce musu ya dulkarnaini aka aiko da wahayi ne aka yame ya kai dulkarnaini imma an tu'addiba domin shi yana tahiya jihadi ne ko ka musu azaba wanda suka butulce suka kibin Allah a musu ka yaƙe su ka kalkashe su da sauransu wa imma an tattakhidha fihim husna ko kuma ka kama musu husu ka kama daga cikin su biya dara'ib su biya jizya a kama su akan kame na musulunci in baka musulunta ba kenan su zama bayi ko kuma su biya jizya su fanshi kawunansu da sauransu kuma sun shiga cikin daula ta musulunci aka ba shi zaɓin wannan Allah subhanahu wataala ya ba shi zaɓin wannan da ya zo ya isko mutanen in ma an tu'addiba ko ka yaƙe su ka kama su au ta'khud in ma an tattakhida fihim husna ko ka kama jizya daga gurin su kala sai ya ce amma man zalama duk wanda ya zalunci kanshi ya zalunci kanshi akan fasiki ne yayi fasikanci fa sawfa nu'adhibuhu za mu yaƙe shi fasikanci shine in yayi hudo na hudo ya ki bin Allah subhanahu wataala kuma yayi hudo na hudo kuma ya nuna shi gardama ya ƙi ya shiga cikin daula ta musulunci kenan ya nuna ƙarfin shi ko za a yaƙe shi thumma yuraddu ila rabbih kuma ya koma gurin ubangijin shi fa yu'adhibuhu adaban nukura ubangiji ya mishi azaba wadda take nukura wadda ake bata da kyawu mummuna shine nukura a mai azaba a nan duniya a yaƙe shi kuma ya koma ubangiji ya sanya shi cikin wuta wannan zaɓin da aka ba shi ga dukkan raina abin da ya zaɓa kuma fa sai ya ce wa amma man amana amma wanda ya imani da Allah menene imani da Allah shine shika-shikan imani guda shida ka yarda da su shine ka yi imani da Allah kuma musulmi
iya musulmi shika-shikan musulunci guda 5 kuma da shika-shikan imani guda nawa guda 6 saboda al'iman in ya zo a cikin tafsir iya ɗaukan musulmi mai imani in ya zo shi ɗaya in musulunci ya zo shi ma shi ɗaya iya ɗaukan musulmi mai imani amma in suka zo tare sai kowa ya ɗau aikin shi musulunci shika-shikan shi guda 5 imani shika-shikan shi guda 6 kowannen su in ya zo shi ɗaya to duka yake ɗauka amma in suka zo tare kowanne zaman kanshi yake ita ce ka'idar su mun sha faɗi anan ko idan tafaka iftaraka wa idan iftaraka ittafaka haka ka'idar su take da fassarar su ta a tafsiri na al-islam wal iman wa amma man amana yace amma wanda ya imani da Allah wa amila saliha yayi aiki managarci falahu jaza'an al-husna to wannan yana da sakewa mai kyau shine aljanna jaza'al husna din da za a bashi ita ce aljanna duk wanda ya imani musulmi ya yi imani ya koma ga Allah ya yi aiki managarci wanda Allah subhanahu wataala yake so domin ba dukkan aiki ba Allah yake karba akwai aikin da Allah baya so wanda wanne ne shine aiki ba managarci ba yaya ake aiki ya zama managarci sai ya cika shar'i guda 2 na musulmi na farko kai musulmi sannan kuma ya zamanto kayi aikin ta karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya kenan na biyu ya zamanto kayi aikin da ikhlas bara'e dan Allah kai ba dan wani ya yaba ma ba kayi ne kawai dan Allah wannan sharuɗin su biyu akan musulmi sai shi da musulunci na 3 amma dama musulmi ne ake zancen in ya cika wannan sharɗan su ne aiki ikhlas aiki mai ikhlas amma in bai cika wannan sharɗin ba aiki bane ba mai ikhlas Allah baya so wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura za mu gabato gurin aikin da suka yi na daga ayyuka sai mu maida shi kura abin shekewa duk aikin da ka yi ba da ikhlasi ba menene wai ikhlas ka yi shi daga zuciyarka zuwa ubangijinka subhanahu wa ta'ala shine ikhlas ba dan wani ya yaba maka ba dan wani ya ce ka iya ba dan wani ya ce ba gashi nan dai barkatai kawai da kai da mahaliccinka ne wannan shine ikhlas kuma ka yi shi aikin da karantarwar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan ko da ka yi shi da ikhlas in dai ba annabi ya koya ma ka yi aikin banza ka yi da sharadi guda saboda ba karantarwa annabi bace ba mu ku gane musulunci baka kagowa a ganinka ni da a gani na a yi kaza to wannan ganin naka musulunci bai ya san shi a tuni an tsara ma ganin gayawan ganin wanda za ka yi muhammadu ya kawo ma ganin babu zancen ganin naka kai a bar naka kawai aiki da hujja wannan shine almutaba an fahimta da kyau ko wa amilu salihati suka yi aiki managarci sai Allah ya ce mine falahum jazaa'ul husna suna da sakewa ita ce alhusna gidan aljanna wa sanaqulu lahu min amrina yusra kuma za mu gaya musu tun daga nan gurin daga cikin al'amuran namu za mu sa musu mu gaya musu akwai sauki akwai aiki yusur a cikin ayyukan gaba daya na musulunci ku duba musulunci sauki gare shi ku duba jiya a tarihin annabi hidir da shi da annabi musa ai bai ce ba laqad laqina min safarina hada nasaba ko bai wadu ba wannan magana sai lokacin da suka huce inda ake nema kenan duk lokacin da ka huce abin da ake so to ka shiga wahala ka zama kawai wani wahalalle musulunci shi sak ne ba da wata wahala kaza an fahimta ko sai mi gaba ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. الله يتي bayan an yace za mu sa shi aljanna kuma mu yassara mishi abubuwa mu kyautata mishi min amrina yusra din wannan na sauki mu kyautata mishi thumma atba'a sababa kenan an ida ganin inda rana ta fada ya ga yanda suka yi da su da mutanen Allah ya bashi zabi ko ya yake su ko kuma ya kyale su wanda ya bi Allah za a bashi kyawo sakewa mai kyawo
kuma a kyautata mushi shi kenan zulkarnaini kuma ya ci gaba da tafiya tun matba sababa ya bi hanyar da aka sanar da shi da mutanen shi an baro mafaɗar rana hatta idza balaga matla shams kuma ya nihi wajen inda rana take hudawa yanzu ya je ya ga daidai kare ci gurin ruwa inda rana nan take fadawa kuma sai ya karkato da mutanen shi sai ina matla shams inda rana take hudawa wajadaha tatlu'u ala qaumin ya same ta tana kullawa kan wasu mutane lam naj'al lahum min duniha sitra wanda ba mu sanya musu ba rihi tsakaninsu da su da ranai ba su da gidaje ba su da komi haka nan suke kawai kwal haka a hili komi a hili suke sitra ɗin wannan wani tafsiri kuma ya ce a'a ba su da kaya na jiki zir suke yawo shi ma da ya zo bakin gurin ya tsinkaye su ga mutanen kuma ga can inda ranar kamar daga nan take tasowa har kullum babu a cikin alkurani inda aka ce gashi tak inda take hutawa gashi tak inda take hada a ya zo gindin gibi ne gindin gibi saboda wannan suna daga cikin ayoyin da suka nuna cewa malaman geografiya suka nuna cewa bi korowiyatul ard cewa ita kasa sifa ce da dahau kamar kwai ne haka ko kuma abu ne haka a cikin espace cikin hili ƙato to duk wannan ayoyin da aka tattaro su sai kaga babu inda aka ce tak gashi kenan ba haka bane ba a duk inda kaje zaka tsinkayi abu a gaban ka Allah ya ce wal arda madadnaha kasa mun shimfiɗa ta mun meke ta duk inda kaje zaka dinga ganin gaba duk inda kaje zaka ga gaba kenan ba haka bace take kawai tafiya ce suna daga cikin ayoyin da suka fassara cewa lalle kamar kurawiya ce an fahimta da kyau ko ita kuma rana yanzu da za ka fita bayan gari a daji sak in zaka fada zaka ga kawai bacewa ne take kana kallon ta ba za ta zo ba gaka haka da katanga ka kasa ka ce daga nan ne ta tun daga nan zai ta fara bace maka bakin ganin ka ne haka kuma za ta bullo haka ne ya iske wasu mutane wanda ba mu sanya musu ba sutura tsakaninsu da su da rana kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra haka muka kewaye da daga da abin da yake da labari mai kyawo ingantacce na alkur'ani shine muke labarta maka sai mu gaba ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma atba'a sababa yanzu ku dinga lura da kyau da fari ya tayi ina mafadar rana kuma atba'a sababa ya bi hanyar da Allah ya sanar da shi Allah ya tayi ina inda take kullowa to yanzu magana inda take hallau ya bi inda aka sanar da shi thumma atba'a sababa hatta idza balaga baina saddaini har ya zo gurin wasu duwatsu guda biyu masu hanya a tsaka sun sadde manya-manyan duwatsu ne amma da hanya a tsaka to waje da min dunihi ma kauma a nan kusan duwatsun wannan guda biyu sai ya samu wasu mutane hallo wanda suke rayuwa a nan kun ga a nan gurin a ƙur'ani ba a gaya ba ina ne duwatsun suke ina ne ya je shi dai ya ji inda rana take fadawa kuma ya zo inda rana take hudawa to kuma daga can hallo ya huce tahiyar shi sai ya tafi daidai gurin duwatsun wannan anan ne rikici
zancen nasu duka yake ya je mahadar rana ya je mahudarta kuma ya je tsakanin wasu duwatsu manya guda biyu da el hanya a tsakaninsu wasu su ce a ƙasar china suke wasu su ce a afirka ne wasu su ce a ina ne kowa wadda abin da ya ga dama yake babu wanda ya san ina ne wannan duwatsun suke saboda me ake nema ina ne suke saboda mutanen da ya iske da irin abin da aka yi a can da ya zo bai da saddaini ku saurara da kyau Allah ya ce mine waje da min dunihi ma qauma banda duwatsun dunihi ma su bi duwatsun banda su ya isko wasu mutane la yakaduna yafqahuna qawla habbu su gane maganar shi ma su fahimta kun san akwai subhanallah wannan nuna isa ce ta Allah subhanahu wataala kaga mutum da kai da shi duk daya mutum ne misali ka gan shi baki ne kai baki ne gashi mutum ne kai mutum ne amma bai jin magana ka baka jin magana shi ko ba haka bane ka taba samu babu yanda za ku yi magana sai dai ku yi na gwadawa da kuramci haka da sauransu to haka ne iske mutanen wannan la ya kadu ne fuka huna kaula bus su gane magana da shi da su sai dai a dinga kwatamce ko kuma da ket a dinga a nuna dai haka a samu a fahimci juna a gurin wannan duwatsun guda biyu ko sai ya ce mine kuma la ya kadu ne fuka huna kaula na'am kalu sai suka ce mai da aka ya zauna ya yayar da zango a nan gurin wannan mutane suka fahimtar da shi suka ce mishi hatta idan balaga wani sadai na kalu ya dalkarin suka gaya mai suka ce ya dalkarin saboda sarki ne annabin Allah ne yana da me yake da suna bataliya wadda take ita ce gashi Allah ya hore mai komi da komi kuma iya tahiya ne kuma wahayi ake mai sai suka ce mai inna ya ajuja wa majuja mufsiduna fil ard akwai wasu mutane kabila guda biyu ana ce musu da ya ajuja da ma'ajuj wannan mufsiduna fil ard masu banna ne a cikin ƙasa mabannata ne na gaske fa hal naj'al laka harajan yanzu ba za mu baka ba wani lada mu sa maka wata dukiya mu baka ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda ka sanya mu rihi daga wannan hanyar tsakanin duwatsun wanda suke hutawa suna shigo gurinmu suna banna wadda take ita ce suna ma dan adam banna sai suka tambayi zulkarnain suka ce mu baka wani kuɗi mu tattara dukiya mu baka dan Allah ka tsare mu su bar shigo mu wannan hanyar ce kawai tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen ita kadai ce hanya daga nan suke hutawa yanzu mu tattara kuɗi mu baka a tsare wannan hanyar kar su fito saboda mabannata ne na gaske sai ya ce musu me ala ma makanni fihi rabbi khair abinda ubangiji na ya bani yace yahi alkhairi yahi mun wannan dukiyar ta a ainuni bi kuwa ku taimaka ku kawo karhi shine ku kawo samari leburori ma'aikata in gama da nawa mutanen wanda muke tare aj'al bainakum wa bainahum ratma zan sanya muku rihi tsakaninku da ku da su kenan bai tambaye shi ba su bashi dukiya bai ce ba su biya shi a'a su kawo ma'aikata a gama a yi aikin gaba daya sai ya rihe kun san su wane ne ya jujo ma jujan la ilaha illallah ai ya jujo ma jujan ka ji kissar su sai ka ji tsoro suna daga cikin manya-manyan alama 10 wadda za su huto alama babban tashin kiyama manya-manyan alamomi guda 10 na tashin kiyama suna daga ciki ya jujo ma juja maɓannata ne wanda suke su ne lokacin da za su huto duniya Allah ce wa hum min kulli hadabin yansulu duk abin da suka iske ga wasu za su cinye shi suna nan bani adam ne malala gashin tumkiya in ji malam bahaushe sun yi yawa idan ka duba wancan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma sahabbai wa'azi ya tsoratar da su ya gaya musu abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa a duniya an zo tashin kiyama duk in ka duba mutum 1000 ne dan aljanna mutum 1000 ne dan aljanna ya kaji wannan wa'azi sai an sa 1000 a dauki ɗaya dan aljanna la shakka kowa hankalin shi zai tashi sahabbai sun yi kuka sun ji tsoro annabi ya ce ina fata al'ummata
za ku zamanto sulusi rubu'i a dawari cikin hadisin musulmi rubu'i daga cikin yan aljanna ku ne ɗaya daga cikin hudu sahabbai suka yi kabbara Allahu akbar Allahu akbar annabi ya ce ina fata ku zamanto ɗaya daga cikin uku daga ciki ku ne ɗaya daga cikin uku daga cikin yan aljanna suka yi kabbara sahabbai hallo suka yi kabbara ya ce ina fata ku zamanto rabin yan cikin aljanna suka yi kabbara suka ji daɗi amma abin yana tada hankali ya jama'a sai an huda mutum 1000 a ɗauko ɗaya a sa aljanna annabi ya ce ku kwantar da hankali akwai wasu mutane Allah ya halice su da wuta su ne wannan ya juja ma juja lokacin da za su huto cikin duniya komi suka iske gabansu za su cinye kar Allah ya kai mu wannan lokaci lokacin fitina ne lokacin musiba ne komi kaga har mutane za su cinye duk wanda suka iske su cinye su shanye ruwan duk ruwa in suka iske sai su shanye teku wadda take gabansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in na farkon su yazo ya sha ya wuce na ƙarshen in yazo zai ce kana huna ma nan da kamar da kun ruwa damshi sun shanye sun shanye magana ta kare su cinye dabbobi su cinye karmami tsuntsaye menene su cinye bat a lokacin nan annabi isa ya sabko alaihi salatu wassalam hal sun gamu da mahadi har lokacin nan mahadi ya rasu annabi isa zai ɗauke sauran mutanen su hau bisa dutse su tsere ma ya jujo ma juja yan musulmin da suka yi saura idan suka hau bisa dutse yadda hadisin ya zo da shi babu kowa filet jajjawar duniya su ne ya jujo ma juja sai su yi ta'adda yan musulmi yan kaɗan suka yi saura suna saman dutse tare da annabi isa su yi ta'adda Allah ya raba su da jaraba ta ya jujo ma juja in an kai wani lokaci Allah ya karba addu'a su sai Allah ya halakar da ya jujo ma jujo gaba daya yaya za a halakar da su annabi ya ce Allah zai aiko musu tsutsa manyan tsutsotsin wannan doli za a tsuro ta a cikin makoshansu wuyansu duk ta cinye musu makoshi wuya wannan gorsh makogoro Allah ya tare a makogoro duk ta cinye musu makogoro duk sai su mutu annabi isa ya tambaya cikin jama'a wa zai sabka ya kawo mu labarin duniya a rasa wanda zai je ya kowa ya san mu ya jujo ma jujo idan ka zo shi kenan cinye ka zaɓi ba ka kai labari ko ina su ne babu inda zaka ɗora ƙawarka a duniya su ne ko ina sai a samu wani musulmi mai ƙarfi annabi isa ya mishi addu'a ya ce Allah kiyaye ka sai ya dinga sabkowa yana ɓoyewa yana sabkowa yana ɓoyewa har sai ya sabko ƙasa sai ya isko ya jujo ma jujo gaba ɗaya sun mutu gaba ɗaya Allah ya halakar da su sai ya koma sama sai je gaya ma annabi isa da shi da mutane gaba ɗaya sai su ji daɗi sai su sabko haka hadisin ya faɗi idan suka sabko kuma babu inda za a zauna ko ina gawal ya jujo ma jujo ce su ne plate hallo su fara roƙon Allah Allah ya raba su da wannan ya jujo ma jujo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin Allah zai halicci wasu tsuntsaye kamar ɗawisu za su zo daga mafaɗin rana za su zo gaba ɗayansu sai kowa ya ɗauki gawa guda ta ya jujo ma juja sai su tahi ila masha Allah za a tsine su gaba ɗaya a tsaye da su inda Allah ya ga dama kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci ƙasa ya umurci sama ta yi ruwa sai a wanke jirin a wanke sai su samu su sabko cikin duniya wannan mutane kuma su ne za su rayu su ne farkon su ne za su rayu a gaba su kaɗai ne mutanen na duniya alama ce manya na tashin kiyama daga baya kuma za su butulce su lalace abubuwan su ya cakule zina da zamanto ruwan dare zina a titi ana zina daga cikinsu wanda zai ce kudan ja kuda annabi ya ce imanin shi kamar imanin abubakar ne a yanzu alfasha wadda take ita ce to a kansu ne za a yi tashin kiyama a kansu ne za a yi busa wannan mutane wanda suke mufsidai kun shi sama kaɗan daga cikin su wane ne ya jujo ma juja yanzu su mutanen da shi dulkarnai ne yanzu so ake alike suka su ƙara zawa
sai suka nemi taimako yaya za a yi da fari suka ce su ba shi kuɗi ko ala an naji albayna ka menene ya ce aya ya ce take kalu ya dal karneni suka ce ya dal karneni inna ya ajuja wa majuja lalle ya ajuja wa majuja mufsiduna fil ard mabannata ne a cikin kasa fa hal naj'alu laka harajan shin ba zan mu sa maka ba wani lada mu baka biya mu kawo dukiya mu baka ala an taj'al bainana wa bainahum sadda ka samu dai ka liƙe mu hanyar wannan tasu shi kuma yace mine qala ma makanni fihi rabbi khair abinda ubangiji na ya bani yayi dukiyar ku yayi alkhairi yace a inuni bi quwwatin ku kawo mini ma'aikata su ne kuwatin ku kawo ma'aikata wanda za a yi aikin gaba daya in gama da mutanen da nake da aj'al bainakum wa bainahum sadaqama zan sanya rubi tsakanin ku da ku da su sai mi gaba atuni dubaral hadid آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. kun ga anan gurin yanzu an tattaro mutane yan garin mutanen da annabi da Zulkarnain ya isko sun tattaro da su da mutanen shi yanzu katanga ce za a yi wadda take ta ce alike tsakanin dutsen nan guda biyu yace atuni zubar alhadid ku kawo mini karhe yanki na karahuna wata irin katanga ce za a yi ta karhe za a zuba da dalma da narko da narke da sauransu ku kawo mini yanki ƙanana na karahuna hatta idan sawa baina sadafai da aka kawo karahunan yake jerawa yana jerawa ya Allah ya bashi hikima aka jera karahuna ras yadda ya kamata tsakanin dutsen hanyar tasu tsawo gare shi yadda ya kamata sai da idan sawa baina sadafai sai da ya kai daidai sama yayi tsawo yadda ya kamata don kasu iya mekawa su hausu makalkalo da wata kisa ana ce musu gajero mai dogon kunnuwa ya shi da guda ya rufa da guda isra'iliya ta ce allahu alam wata tabbata ba su dai mutane ne yan bani adam ne amma suna da yawa na gaske wasu kuma suna cewa gajeruwa ne duka dai wannan zantattuka ne wanda hadisi bai kawo ba qur'ani bai kawo ba kenan ya yi shi hatta idan sawa bai da sadafin sai da ya tsawo ya kai tsakanin dutse da dutsen ya jera karahuna ras yadda ya kamata sai aka yi yaya kalan fuku ya ce ku kawo ya sa wuta ya ce a hura ya aka hura wuta da sauransu da dalma hatta idan ja'alahu naran har lokacin da suka sa ya sa wuta kala atuni ufrin alai kitra aka kawo kamar dalma a narkata sai an sa musu wuta ya ce ku afirin alaihi nara aka sa wuta sai a ɗarko an daidaita duwatsu an daidaita karahuna sai a zuba dalmai sai karahunan su dabke haka aka yi katangai gata da kabri gata da tsawo kuma bisu iya hudata bisu iya hawa su ketara sai an ganta haka kamar ta sha kamar hawaye inda aka zubo dalma daga sama ake zubowa sai ta yi haka sai ta damke tsakaninsu beton ne wanda yake shine na kare da kare ufrik alaihi katara a zuba katar na dalma da ta narku ana zubawa yanki guntunta a zuba aka like su aikin da aka yi kenan an like su busu hutawa yanzu cikin duniya amma kuma a cikin duniya suke an daidaita an like hanyar da za su fito to sai mi gaba falamma ba masta'u an yi zaharu ai ba za su iya ba ƙetara ta kuma wa mastata'u lahu naqaba ko ba za su iya ba huda ta kusan abu biyu ne in ma su huda shi shige in ma su hau su ƙetara wanne hiwuya malamai suka ce hawan shi ya hiwuya hudawar ta hiwuya saboda ƙarhin to kuma an yi ta mai tsawo kuma bisu iya hawa wanda bai ba wuyan ma bisu iyawa balle wanda ya yi wuya haka aka sadde su sai kaka gaba
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. Zulkarnain yake cewa hada rahmatu min rabbi, wannan rahama ce daga gurin ubangiji na. Kaga maimakon a ce kai wannan ya iya, sai ce a'a wannan rahama ce daga gurin ubangiji na. Kun ga wannan me yake karantar da mu, duk abin da kai gaman katar ne daga ubangiji subhanahu wataala. Iya karantar da mu, ko direba yana cikin mota ya samu wani hadari Allah ya hudda shi, kaka ce wannan direban ya iya, a'a Allah ne ya hudda mu. Kuma ya kasance a bakinka zikirullah, ambatan Allah subhanahu wataala ko da yaushe kaka ce kai wannan gwani ne, in ba dan ya iya motar nan ba da mun halaka. To kaga kai shirka, shi kuma Allah ne ya hudda ku, ko mun iya washi Allah bai raba sai ku halaka. Lokacin kuma da kuke cikin musibai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ku dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ake faɗi. Ba lokacin da ka samu musiba ba ka ce alhamdulillah, in ka samu rahama ka ce alhamdulillah, ba haka ba ake. Musulmi ko da yaushe alhamdulillah yabo ne na Allah da godiya, in yana cikin yalwa ya ce alhamdulillah, in yana cikin musiba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun biyu ne, an gane ko? Yace wannan rahama ce daga gurin ubangiji na. Fa idza jaa wa'du rabbi, kusani lokacin alƙawali na ubangiji na idan ya zo, ja'alahu dakka, zai mai da wannan katangar taro shi, za ta lalace kuma zawa zai yi. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alƙawalin ubangiji na tashin kiyama gaskiya ne sai ya zo, gaskiya zawa zai yi. Akwai lokacin da za a zo katangar taro shi. Da yawa za ku ji ƙasas a cikin littattafai wanda ba su tabbata ba, wasu a ce suna nan kullum suna rami, sai saura kaɗan su wuce, sai su ce gobe ko Allah bai raba sai mu wuce, in sun zo sai su yi so katangai. Duka wannan annabi bai gaya mu ba, Qur'ani bai gaya mana ba, kawai ƙasas ne. Mu kuma kamar yadda kuka sani, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, muna da hanya uku ta ɗaukan ƙasas na Isra'iliya. Duk irin wannan kissosin wadda annabi ya tabbatar mu da ita, to mu ma mun tabbatar da ita. Kenan kissa ce ko aka rubuta. In annabi ya gaya mana haka ne, to mun yarda. Wadda kuma annabi bai tabbatar mu ba da ita, kuma ta yi daidai da ayoyin Qur'ani da hadisi, wannan mun yarda da ita, bin mu karyata ta, bin mu gaskata ta. Amma wadda annabi bai tabbatar mu da ita, kuma ta ci karo da ayoyin hadisi, mu ma mu ci karo da ita. Saboda ba shari'a mu bace, kuma an zo an faɗi abin da ba haka nan ba. Misali ɗaya na kisal Babila ko na mala'iku da ake cewa an sabko mala'iku ma hanzula ala malakaini Babila Haruta wa Marut, da suke da kissan suke cewa wani mala'iku ne aka sabko a Babila Haruta wa Maruta, aka ce hal da aka kawo shari'a suka raba wanda matan shi, to shi kuma Allah ya ce mala'iku ma'asumin ne, to kuma ya zai a ce sun armota. Kaga ta ci karo da addini ko mu mun ci karo da ita. Wadda bata ci karo da addinin mu ba, mu karyata ta, mu gaskata ta. Wadda ta ci karo da addinin mu ba mu romu da ita. Wadda annabi ya tabbatar mu da ita, kuma mu mun tabbatar da ita. Wannan ita ce aqida akan wannan kasas labaru da ake rubutawa kissa a cikin tafsirai. Sai aka yi kaka. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alqawlun ubangiji na tashin kiyama haqqa, gaskiya ne zawa zai. Annabi ya tabbatar mu cewa alamatu sa'atul kubra, alamomin tashin kiyama manyan guda 10, to iya daga cikin su fitowar ya juja wa majuja. Kuma annabi ya ce in ɗaya bayyana daga cikin su, sauran za su fito ala tatara successive mo. In ɗaya tabbata bai daɗewa ɗaya zai tabbata, bai daɗewa ɗaya zai tabbata, haka za su fito tattattattat, shikenan magana ta kare. A hadisin wancan da aka ce an talidal amatu rabbataha, baiwa za ta aihi uwar gijiyarta, wannan duk alamatu sa'a ce sugura, ƙanana ne kuma tun mun gansu. Duk alama ƙananan wanda annabi ba mu labari duka mun gansu ko ba mu gansu ba. Baiwa za ta aihi uwar gijiyarta. Wace ce baiwa? Malaman hadisi suka ce ai al-islam, ummatul islam. Ita al'umma za ta aihi ɗiya kuma su zamanto suna gallaza ma musulunci. Za ka ga sunan shi Ibrahim, sunan shi Muhammadu, sunan shi Ali, sunan shi Mustapha, ɗan musulmi, amma da shi ake cuta ma musulunci.
kaga baiwa ta aihi uwar gijiyarta fassara ta farko ke wasu malamai suka ce a'a ana niyyar mutum zai aihi ɗa nashi na cikin shi wannan alama ce ta tashin kiyama yaro ko yarinya ka iske budurwa a zamna a gida batta taya uwarta aiki ko a ka bata kawo ba uwarta za ta yi shara uwarta za ta tuka tuwo uwarta za ta zubo mata tuwo har miya in bata yi mata ce miyar ta yi lamulami miyar ta yi lamulami tana zamne bata taimaka ma uwayenta wannan musiba ce alama ce tashin kiyama sannan annabi ya ci gaba ya ce wa an taral kuffat zaka ga waɗanda suke tahiya ba takalma al-urrat matsiraita al'alat talakawa talak ri'aisha masu kiwon ƙananan dabbobi dan talauci dabbobin su ma ba su da shanu da raƙumma a sha ne suke kiwo su ne awakai da 'yan tumakansu za ka gansu ya tatawalu na filbuniyan suna tsawaitawa a cikin gine-gine gini a gari daga su ne sun bar daji sun komo gari su suke da gidaje tsawo na faɗi da tsawo na sama kaga gini ya kai nawa hawa nawa ko kuma kaga gari ya yi faɗi in ka ɗauki misalin nan da magana nan da shekara 40 da suka wuce da magaran ta zo nan wanda ya zo nan da darewar haka kaka ai sai kuraye mana ba kai saba ka zo nan gurin shekara 40 da suka wuce ba kai saba ka zo nan da dare sai wani da wani sai jarumai ko station ba ka zo ba to haka ne ko da rana mako to haka ne kenan gari ya karu to za ka ga irin wannan mutanen kuma su ne 'yan birni alama ce ta tashin kiyama amma alama karama an gansu ko ba a gansu ba suwa ne kai kace an gansu suwa ne a wai mutanen wanda muka zana siffofin nasu kuma yanzu su ne a gari sun bar daji sun komo suwa ne wannan alamomi ne na tashin kiyama a sugura dukkan alamomin da annabi ya zana a sugura ƙanana sun tabbata amma alkubra kin su 10 ne hudawar rana daga yamma tana daga ciki sabkowar isa iya daga ciki hutawar ya juja ma juja iya daga ciki bayyanar mahadi iya daga ciki a gaban mahadi zai bayyana ba irin wannan mahadodin ba da suke hutawa wannan kwanan mana kowa ya kasa da ya sai ya huto shine mahadi sai ga annabi ya zana mana siffofin shi ya ce sunan shi ne sunan baban shi ne shi ma sunan shi Muhammadu sunan baban shi Abdullahi dare daya Allah zai shirye shi da fari ba shirye bane ba zai shirye shi kuma ya tsaya akan musulunci ya da abubuwa tewa na musulunci har su gamu da annabi Isa jama'a su bi su da sauransu kwana ya juje wa majuja kuma dujal ya huto ga babban fitina a ilau babban fitina a cikin alamomin tashin kiyama manya wanda annabi ya bamu labari shine hutawar dujal wanda kullum a cikin sallah annabi ya ce ka roki Allah ya kiyaye ka daga fitinar dujal a cikin attahiyya a cikin sallah a cikin tahiyya ko kai baka yi wa min sharri fitnatud dajjal Allah ka kiyaye daga fitinar dujal Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi dukkan gari na duniya dujal sai ya je sai ya shiga sai ya yi kiran mutane su yi imani da shi menene fitinar shi abin da yasa ta yi yawa duk makaryatan wannan da suke hutawa ca suke su annabawa ne wannan ya hutu ce shi annabi ne wannan yanzu a muhulki ma ake abu na ga annabi ya ce mini kaza abun dai gashi na dai a tattali kullama rasulullahi na ga annabi ya ce mini kaza in yi kaza in yi kaza duk shirme ne yanzu shi dujal in ya zo shi cewa zai yi shi Allah ne to kun shi inda fitinar take in ya ce shi Allah ne kuma Allah ya bashi abin da ba wanda ya isa ya yi sai Allah daga cikin irin abubuwan da zai nuna zai kawo min sha si ya kamo mutum ya ce ma jama'a ba Allah bai ke kashewa iya rayawa a gaban su ya yanka mutumin biyu kuma ya ce mai ya tashi sai ya damke tashi wa sai wannan ba Allah ba in suka yi imani da shi gari a lokacin zai umurci sama ta musu ruwa gonakansu a lokacin su hudo abincinsu ya samu a girbace a samu cikin rumbuna a takadirin kwana biyu in ji annabi waye sai wannan abu sai Allah iya tahe da wuta iya tahe da aljanna wanda suka bi shi ya sa su aljanna wanda suka ki shi bin shi su sa su wuta
to annabi ya ce wutar tashi ita ce aljannar Allah aljannar shi ita ce wutar Allah annabi ya ce in ka ji dujal ya fito kada ka kuskura ka nihi wajen da yake ko ka ce ka je ka gani la kana zuwa gani sai ka bi shi dan zaka ga abubuwan da yake yi kai kawai Allah ne haka kawai zaka bi in ya fito daga nan inan kada ku gamu in kun gamu sai an fitine ka shi yasa annabi ya samu duk cikin tahiya kowace tahiya sai kayi addu'a Allah ya raba ka da fitinar dujal babu fitinar da take gaban mu a yanzu tamkar fitinar dujal ta farkon ta ita ce fitinar abin da ke tsakanin maza da mata a nisance su wattaqullaha wattaqun nisa to wannan sune alamomi na tashin kiyama manyan in ɗaya bayyana kuma duka za su fito ala tattara ba tare da daɗewa ba wata zata bayyana ba tare da daɗewa ba wata zata bayyana kun shi yadda al'amari yake tayya su wannan ya jujo ma jujo suna ɗaya daga cikin alamomi na tashin kiyama na'am aiwa Allah ya fita alaika duk gari na duniya zai shiga banda makka da madina bai isa bai shiga garin makka mala'iku ke tsare da ƙohohinta bai isa bai shiga garin madina mala'iku ke tsare da ƙohohinta a lokacin annabi ya ce madina tana da ƙofa 7 a kowace ƙofa da kwai mala'iku da suke tsare da ita amma zai zo bakin garin ya yi kira ya nashi fitinannin su huto su bi shi amma bai isa bai shiga garin madina yanzu ƙofa 5 gare ta ƙofa 5 ke gare ta madina a yanzu ƙofa 5 ce na a ƙara biyun go ka gaji da rayuwai ka roƙi Allah ka je da alkhairi dai to kun shi sha'anin dujal kenan sai mi Allah ya ce wa tarakna ba'dahum وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وتركنا بعضهم منبر زام برشاسن سو يومئذ أولنا رانا يموج في بعض سنة جايية دشاشي أنا تكين يا جوجو ما جوجو سموتو كذا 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 أنا فدي ونفخ في الصور سي أي بوسا أتكين كهو magana ta kare fa jama'anahum jam'a sai mu tattara su gaba ɗaya guri guda jiya mun yi bayani irin yadda za a tattara jama'a da irin yadda za a tattara dabbobi da kowa da irin yadda mala'ikun sama ta farko za su sauko da ta biyu da ta uku da irin yadda ubangiji zai zo ja'a rabbuka wal malaku saffan duka mun yi bayani da za a yi taron masha sai mu gaba wa aradna وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا Allah ya ce za mu bujurto da jahannama a wannan ranar lilkafiri ga kafirai suna ganin ta ardan bujurtowa ga ta nan kiri-kiri kana ganin ta turmuzizi la haula wala quwwata illa billah a lokacin nan zai dinga cewa ya laita ni zan uta kitabiya ga jahannama da ake faɗi ga ta nan ana jaye da ita ka ganta ga aikinka kuma ga mai shari'ar Allah ne subhanahu wa ta'ala wa in minkum illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman ba wani daga cikin ku sai ubangiji ya yi magana ba tare da interpret ba da kai da shi kawai kai da ubangijinka sai Allah ya ma magana sai ya tambaye ka aikinka sai ka gwada aikinka kuma ga jahannama tana gani Allah kiyaye mu sai ya gaba الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا سواء إن كافرون ونن الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وأن إدانوا استكي ربي daga zikiri an batona wa kanu la yastati'una sam'a sun zamanto ba su ji na gaske wanda za su fahimci abin da Allah yake so zikiri kin wannan ana nihin shari'a saboda Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wanda ya bujirce ma shari'ata ya bujirce ma an batona shari'ata ga abin da Allah ya ce shi kuma ko aka bai ka ba za a samu kuntattar rayuwa duniya kuma ranar kiyama a tada shi hallau a'ama to zikiri kin wannan shine shari'ar ubangiji kuma ba su ji wanda zai su amfani zai ji abin da ka wadi abin da Allah ya wadi duk ya ji abin da annabi wadi duk ya ji amma ba ji bane na wanda zai amfane shi ba ji bane na wanda zai yarda zuciya ta yarda
ya koma ga Allah subhanahu wataala. Shine malamai suke cewa kamar ka zuba alƙurga a bayan ƙwarya, ka kawo ƙwarya ka zutta ta, sai ka dinga kawo alƙurga kana zuba ko gujiya, akwai da za ta shiga ciki. To haka ne jin nasu za su ji amma ba su ji na kirki wanda zai amfane su. Sai kaka gaba. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Allah ya ce a fahasiban ladina kafaru su yanzu wanda suka kafirce suna lissahin suna ganin cewa an yattakhidhu ibadi su kama bayina min duni wai ba ni ba su kama su auliya majibintan al'amarinsu su dinga musu ibada su dinga bautar su suna neman su taimaka musu a komi ya kasance ka kama aljani ne mutum ne bayi ne da kai da su duka bayin Allah ne. Wai kun san wani abu wai yadda Allah subhanahu wa ta'ala wa kana kursiyuhu alal ma shi gadan ikon nashi Allah kursi wasi a kursiyuhu samawati wal ard ya yalwaci sammai da kasai a can sama yake kuma a bisa wani nahar ita kursi din. To an samu a nan duniya yanda shaidan shi ma ya ma kan shi. Akwai wani guri da ake cema triangle de Bermude. Triangle de Bermude din wannan wajen Amurka ne, tsakar ruwa ne, wanda duk malamai a yanzu suna tunanin anya wannan gurin ba kotun shaidan ba ce. Saboda hadisin wancan wanda shaidan ya ce mai mu inda shugabanmu yake babu wata halitta da ta isa da shi. Wani guri ne aka samu babu jirgin ruwan da ya sai gitta daga wannan gurin. Duk wanda ya zo ya durmiya, tsuntsu daga sama bai isa bai wuce sai ya durmiya. Triangle de Bermude ake ce mai, da Hausa ana ce mai zirin Bermuda ko Bermuda. Ku nemi bayanin shi ku ji abun yana bada al'ajabi. Har yau turawa duk kwankwantonsu ba su gano ba menene a wannan gurin. Duk wanda ya je gurin igiyar ruwa ta dauke shi shi kenan ba labari. Cikin jirgin ruwa sun mutu, rayuka tewa an kashe su a wannan guri. Daga sama tsuntsu zai wuce an jirko shi ya wuce. Anya ba kotun mutumin ba kotun shi bace Allahu alam. Haka ya je kawai kotun shi. Sai kaka gaba Allah ya ce alladina dalla na menene afa hasiba alladina kafaru shin waɗanda suka kafirce suna zaton suna lissahi an yattakhidu ibadi su kama bayina min duni auliya su ne majibintan al'amarin su wanda ba ni ba inna a'tadna jahannama lil kafirin nuzula mu kuma inji Allah ya ce mun yi tattalin jahannama masabki ne ga kafirai nan za a sabke su a zuba su Allah kiyaye sai mu gaba قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. الله قل يا موسى يا محمد هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا shin kuna so mu ba ku labarin su wane ne wanda suke tababbun ayyukansu ya lalace to ga labarin su ko su wane ne alladina dalla sa'ayuhum su ne wanda ayyukansu kwata-kwata ya lalace wa hu fil hayati dunya a cikin rayuwar duniya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a su kuma suna zaton abun kirki ne suke yi. Malaman fasara suka ce wannan bangare ne guda biyu wanda aikinsu ya lalace kwata-kwata amma su ji suke abin kirki ne suke yi. Na farko su ne kahurai wanda suke agazawa akan abubuwa na kirki. Yanzu in ka duba a duniya inda aka ce an yi inundation ruwa ya ci gari ba turawa ba akwai wanda za su zuba kudinsu a je da gudu a taimaka ma mutanen wannan. In gari ana yaki da gudu a kai musu abinci, in wasu sun tsere a musu me ake ce mai laji'in
a musu hemomi a dinga ba su abinci a kawo musu agaji a kai musu magunguna to duk irin wannan ayyuki ne ai na alheri kowa iya san shi ko kuma Allah yana san shi irin wannan ayyuka to suna da lada ko basu da ladan komi dalla sa'ayuhum wa hum yahsabuna annahum yusinuna sun'a sun sha wahala sun zuba kudin su sun zuba dukiyar su sun je daji saboda mi saboda ba musulmi bane saboda akwai wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha take tambayar Rasulullah shi wannan a lokacin da duk in suka je haji duk mutane suka zo Laraba suka zo shi yake karban baki shi yake ba su ruwa shi yake ba su abinci har su ida haji su taho wasu Aisha ta ce wai yana da lada annabi ya ce bai da ladan komi saboda bai taba cewa ba rabbi gifirli rabbi gifir dhunubi yawma tabat ibadaka bai taba cewa ba Allah ka gafarta mun zunubi ba musulmi bane bai da ladan komi duk aikin da yayi wahala ce ta banza ce yayi kaga duk irin wanda suke agajin wannan matukar su ba musulmi bane wahala ce kawai suke ku duba irin aikin da suke yi proje da sauransu nan da nan za a zuba kuɗi a je wurin gari ya faɗi a taimaka amma a sha ba musulmi ba ne inda musulmi ne da sun ci riba wannan za su samu lada biyu to wani bangare na tafsir suka ce wannan su ne suna zaton sun yi abin kirki amma ba su da ladan komi bangare biyu na tafsir suka ce abin da ake ni da waɗanda ayyukan nasu ya lalace su ne 'yan bidi'a ka zo ka yi ta aiki kusan bidi'a shiga rai gare ta duk abu na bidi'a zaka ga san shi kake sai kai ta yi kai shi kake yi daidai ne baka taba zauwa ba a cikin kwakwallo ka kai kiyasi ka daidaita wai shin wannan abun ku anya daidai ne Allah ya ce in yi wannan abun annabin shi ya ce in yi wannan abun baka tunanin wannan kawai sai kai ta yi bidi'a shiga rai gare ta duk in kuka kirkiro bid'a kuma sai ta lullunku sai kullum ku dinga kawata ta ku dinga zayyana ta ku dinga sa ta tana kyau a rasa ma wannan ne ku duba misali dan kankan nan in ana addu'a ba daga hannu wake annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu a daga hannu ai ta addu'a in an yi da addu'a a sarki hannu haka aka ce babu inda aka ce a shahawa a fuska shahawa a fuska bid'a ce to da yake babu tushe babu aya babu hadisi babu faɗan wani malami na ka shafa a huska to yanzu shafawar kala-kala ce ko ba haka bane kala-kala ce saboda bata da tsari babu hadisi da ya zo ce ga yanda za a shafa wasu zaka ga an ce amin za su shafa a goshi wasu su shafa a huskar wasu su shafa a kirji wani kuma ya haka ko ba haka ba wani kuma ya shawa a goshi da irin da kirista a shawa a goshi a shawa a kai a kirji sai ai haka wani amin babu tsari dai kawai saboda mu muka kirkiro ma kanku duk abin da kai ka kirkiro ma kanka babu kenan karantarwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to ba tsari sai kowa yanda ya ga dama yake wani ya shawa a nan ka faɗa wani ya shawa a sama wani ya yi mai duk barkatai dai gashi nan wanda ba da tushe amma ka ɗaga hannu ka kaskantar da kanka tukuru ka roki ubangijinka subhanahu wata'ala kai ta roƙo ka ɗaga hannuwanka in ka ida ya ka sarke hannun ka ji yanda abin yake an gane ko to bid'a haka take ita mecece bid'a ku bambance tsakanin bid'a da ni'ima yawa idan ka ce musu wannan abu bid'a ce sai su ce maka rigar jikinka ma bid'a ce abincin da kake ci ma bid'a ne belo da kake hawa bid'a ne inji jirgi da kake hawa bid'a ne to wannan rashin fahimta ne wannan sunansu ni'ima daban bid'a daban ni'ima da arziki da abubuwa abinci mai kyawo Allah da kanshi yake cewa kul gaya musu man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi waye isa ya haramta ado na Allah da yake fitowa bayan shi wa tayyibati min arrizq da tsarkaka daga cikin abinci kala kullum hutawa za su wannan ni'ima sunan su kuma Allah iya so inna la yuhibbu yara athara ni'matihi ala abdi Allah in yama ni'ima iya so ya ga gurbinta a cikinka wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ni'mat da Allah ya ma ka gwadawa ba na alfahari ba wannan din ni'ima sunan su belo ni'ima ce a gaba ma zaka ga an hudo wani abu da yawa wanda yake ni'ima ne a gaba ma
abinci shinkafa harshen tsuntsuwa jahamus wacece duk ni'ima ce Allah ya ce waye sai haramta wannan to ni'ima daban bid'a daban bid'a abu ne wanda zaka zo ka ce addini ne mu kuma mun san daga ina muke dauko addini ingatattu managarta wanda suka wuce daga nan muke dauko addini su kuma duka a ciki babu to ita sunanta bid'a ka karanci menene bid'a ka karanci menene ni'ima sai mi Allah ya ce na'am ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim waɗannan su ne suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu wali qa'ihi da gamuwa da shi fa habitat a'maluhum sai ayyukansu ta roshi ta lalace fala nuqimu lahum na'am yawmal qiyamati wazna ai ma'auni ma ba auna musu ranar kiyama kawai wuta za su kun san me yasa saboda an roshe aikin ya zama toka faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura to aikin duka an roshe shi to me ma'auni me za a dora musu babu abin da za a dora shikenan babu suna aikin su babu to babu kuma an auna ta la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna babu wani wazan din da za a musu sikeli wanda za a dora na'am lokaci zalika muje ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا نعم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا Allah wannan ayoyi ba za su shiga ba an gwada lokaci yayi daga nan za mu tsaya insha Allah gobe sai a dasa abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah shahi shi daga zukatan mu kuma Allah ya gafarta mana mutane da yawa sun aiko suna neman addu'a suna bara addu'a ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu sani ba Allah ka biya bukatun su ka biya bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mu bukatun mu gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka sanya mu daga cikin wanda zaka iya wuta daga shiga wuta a wannan dare ya Allah ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله